Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye mu. Fitacciyar jaruma wacce aka sani da Maryam Yola wacce ta taɓa auren babban jarumi a masana'antar kannywood wato kin Adam Zango. Kwanakin nan ne da suka ɗan shuɗe aka ga Maryam Yola kamar bata gari ta yi shiru, sai dai kash ba a ganin postin ɗinta a Instagram da social media. Sai dai kash a kwana biyu da suka wuce aka ga Maryam Yola ta dawo da postin ɗinta a Instagram. Mutane suke tunanin shin wai Maryam damar Yola tana nan a raye? To, Maryam Yola ta ƙara da cewa da ta ga ana tunanin wannan hakan. Maryam Yola ta ce tabbas tana nan a raye bata mutu ba, yanayi ne ya canza na rayuwa kuma tana fatan insha Allah mutane za su ci gaba da bibiyarta. Sakamakon yanzu ta fara yin product ne ta fara sai da kayan mayuka ne kuma tana fatan masoyanta za su ci gaba da bibiyarta domin su samu garaɓasa a cikin kayan da take siyarwa. Jarumar ta ƙara da cewa duk wanda yake tunanin ta mutu to tabbas tana raye. Tana nan har yanzu kuma 'yan masana'antar kannywood ce kuma ita ta ce ta zama 'yar kasuwa a rayuwa. Dole mutum ya haɗa abubuwa da yawa, ba zai yiwu ba a ce ka zauna abu ɗaya. Ta ce insha Allah za ta ci gaba da kawo muku kayayyaki kala-kala domin jin daɗin ku, domin ita ma ta haɓaka kasuwancinta. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.